kara sauki ko? Allah sauki. Sannu. Sannu ko? Yawa. Salamu alaikum. Salam. Sannu ku. Sannu fa. Malami ya jikin nasa? Kai da sun kula tun da sai ba magana wallahi. Ko magana ba ya yi? Magana ba ne. Sannan Allah baka lafiya. Sannu. Allah baka Jinya na lafiya. shi yayi tsanani fa. Ya To Allah ba shi lafiya. Yanzu bari in shiga office akwai fa'alin da kuma magunguna zan rubuta muku sai a ji a ciwo da sauran allurori in so sai a masa. Ba da mu da. Allah ya sauke sannu. Allah ba da lafiya. Dan Allah a ci gaba da mara a ci gaba da kula da Ba shi. da mu da. Mun ta tanki. Assalamu alaikum. Salam. Mun kai da. Sannu. Sannu. Ya ne jikin? Da sauki wallahi. Na na ji shi ko magana ya Tun da sai ba magana wallahi. ko magana ba ya yi. Ko magana ba ya yi. Allah ni. Da Musa zo. Musa zo. Musa. Ya ne jikin? Musa? Wallahi ashe alhamdulillah ashe ba zan mutu da talauci ba sai Musa ya da dubu na. Wallahi ina bin Musa dubu. Wallahi Musa zai kawo dubu na. Alhamdulillah sauki ya samu dubu kawai. Wallahi Musa ya kawo dubu na kawai. Ina Musa. Musa ba zan mutu da talauci ba dubu na Musa. Wallahi zai kawo dubu na. Na nuna ma wallahi Musa ya kawo dubu na. Kawo baba. Baba na ka dage mun garbu dubu na. Wallahi zai ga mun wallahi zai ga mun da ko sisi. Wallahi zai amma mun ne. Amma zan mutu wani da kuɗi ba. Wani ne dubu. Mama a matsayin na mara lafiya ya kyauta ce ya wani kuɗi na.